ko kafa ta ma ce yau wannan kuma tafiya baba mun kusa zuwa muna haye kwarin nan wannan wani kwari za a haye kwari muna haye kwarin nan baba kwari ne muka haye wallahi wannan na shida fa kawai za mu haye baba ai tsakani na da gidan ba nisa bane a zabarawa kai gidan a'a a bar manawa ne yawa baba mun zo gidan nan ne gidan eh mun zo shigo baba to yawa baba ka ganin zaure ne baba nan zaure ne baba shigo saboda gurin kula baba fari ne to yawa baba ka ganin zaure ne baba nan zaure ne baba eh gangaroto ka ganin baba wai Yusuf ba hankali baba sannan ba hankali baba ka ganin sakar gida ne baba ka ganin tsakar gida ne to sannan baba nan kitchen ne baba can kuma da kake gani da zurfi ba rijiya bace shago ne baba hawo nan to ka ganin baba hawa yawa ka ganin nan shine falo baba yawa nan falo ne nan ne falo nan ne falo ka gan shi nan baba ka gan shi babba ko a wadace ko baba abin aka ba a hankali za a ci nasara sannan nan shigo nan baba nan kaga shine ciki da falo nan daki ne guda biyu ciki da falo wallahi sannu nana kafra eh ciki gini an yi ya farabi baba an yi gini ya farabi eh an yi gini ya farabi baba nan shine gidan baba nan za a kawo yata eh wallahi baba eh nan ne baba eh nan ne na ga gida eh nan ne wallahi nan ne ashe kai dan majalisar mahaukata ne ban sani ba bugun shaho ne kai yar a caca na ciyo ta ko a place to na dauko yarinya me ya faru baba to in banda shagiri girbau ne kai me ya faru baba a wannan rafin zan baka ya ka kawo min ya wannan rafin so kake ruwa ya mun tafiya ruwa da ita to baba yanzu rayuwar yanzu in ka samu dan matsugun wani dan mahu wani dan mahukaciyar ne ya baka shawarar kai gini a nan gurin waye sai ma da filin wallahi gada ne baba gada kai eh gada a wajen maka gada wallahi dan makocin mu ne nan baban su da Allah ya mai rasuwa iya wannan ya bari shine nayi muka shawara da shi ya siyan mun ya je ya sa jari wallahi da kudin baba iya nan manja da man gida yake siyan ba kaunar ka yake ba eh kai ma ko ba kauna ta kake ba tunda baka kauna yata eh ai bi ne ya raba ma baba kaga rabin nashi nan shi ga nashi nan ya fara gina ai ni na fi shi ni nawa yafi nashi sosai ma eh ci gaba mai hankali riya shi ma kuma yar mutane zai kawo nan eh wallahi baba ai kusan lokaci ɗaya ne ma bikin baba kai ma zaka kawo yata nan in har zaka kawo yata nan zaka aje min yata a nan to ai zaka iya sa mata shinkafa bera shinkafa bera ba saboda zaka sa mata shinkafa bera a nan a nan to kai dan mahaukaciyar ina ne bugun shaho ne kai a nan zaka aje min ya eh a nan gurin zaka aje min ginin bai kwari bare baba da kwarin sa fa ginin ashe jaki ne kai ban sani ba ashe mahaukaci ne kai ban sani ba mahaukaci zan dauka na bawa yata zaka zo ka sama zaka zo gidan baba baba zaka zo gidan zaka zo ka sama baba no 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 no